siyasa ce da ta zo da sabani. Waɗansu sun ce daga Allah, wasu ko zunubi ya yi muni, wasu sun ce sharri ne da makiya addini. Kuma mai kai ne gatanmu domin kare mu da rauni. Shugabanni ku sani Rabbi ya fi kowa karfi. Kuke da damar tsare mu bayi su bar jin zafi. Yan siyasa kun san kwalitin mu shi ne shafi. Wallahu khairul makirin Rabbi ba a yi mai kofi. Ba ku tausayi na mu ina muna nan rabe da gobe. Idan mun fito, Allah ya sa su ba za su fito ba. Idan sun fito, Allah ya sa mu ba za mu fito ba. Dan dai nan sani gwamnati ba ta iya bani kariya ba. Ana kashe 'yan arewa, ba ma da ikon adawa. Mata sun zamo zawarawa, mazajen su an yi kashewa. Marayu suna